Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, idan na mana subscribe, sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allah yau za mu koya muku yadda za ku karanta deleted message, ma'ana message ɗin da abokinka ya turo maka ko wani ya turo maka sai kuma ya goge baka gani ba. To insha Allah yau za mu koya yadda za ku yi ku ga wannan message ɗin da aka turo kuma aka goge. Abu na farko da za ku je cikin settings ɗinku na waya. Misali yanzu za mu je settings na waya kamar da kuke gani gashi nan. Za mu je mu nemo settings na waya. Idan muka nemo sai mu shiga, akwai abin da za mu saita kafin wannan abu ya dinga kasancewa. Kamar da kuka sani da ana amfani da application ne, to yanzu ta cikin waya kama kawai za ka iya dinga ganin in mutum ya turo ma message ya goge. Kamar da kuke gani yanzu gashi mun shiga settings. So idan ka shiga settings, daga ƙasa ga wani guri nan an sa notifications, sai kai clicking akan notifications. Daga ƙasa sai kai clicking akan advanced settings. In kai clicking akan advanced settings, ga wani guri nan an sa notification history, sai kai clicking. So idan kai clicking akan notification history sai ka danna wannan button ɗin, gashi nan ya sa maka on. So shikenan ka gama da wannan, sai ka fita. Kamar da kuke gani gashi nan sai ka fita, mun gama. Yanzu kuma sai ka je ka turo message, ma'ana yanzu za mu sa a turo mana message ta WhatsApp sai kuma a goge shi. To in aka turo aka goge, mu kuma sai mu shiga sai mu duba wato ainihin cikin WhatsApp ɗinmu, sai mu ga cewa gashi an turo message amma kuma an goge. Sai kuma mu je mu duba cikin wannan settings ɗin, sai mu ga wannan message da aka turo kuma aka goge. Yanzu za mu shiga WhatsApp kai tsaye. In muka shiga WhatsApp za mu ga cewa gashi nan, kun ga gashi nan, this message was deleted. An turo message amma kuma an goge. So idan muna so mu ga wannan me ya rubuta, me ina za mu yi, sai mu koma settings dai again, sai mu koma cikin settings ɗinmu na waya kenan kamar da kuke gani gashi nan. Sai mu je settings. Afwan, ina settings ɗin ne. Yawwa, to gashi nan sai mu ƙara koma settings. In muka je settings sai mu je a notification dai again. In muka je notification sai mu je advanced settings. Muka je advanced settings sai mu je notification history. So za ku ga gashi nan ga duk message ɗin da aka mana, sai mu je mu dubo wanda ya mana wannan message ɗin ya goge. Wanda ya mana za ku ga sunansa Hussein Sharif. So yanzu za mu je mu nemo shi. To kun ga daga nan gurin, kun ga gashi ga abin da ya saka. Gashi ya saka salamu alaikum, dan Allah zan samu aron 20,000 zuwa gobe. To kun ga abin da ya turo na gani, amma shi kuma ya riga da ya goge abin da ya turo. To amma ni kuma na ga abin da ya turo. To wannan shine yadda ake ganin deleted message idan wani ya turo maka kuma ya goge. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyan mu, sannan kuma ku danna mana subscribe domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.